Rabu Master. Ga cikakken masoyi wanda ke bin masoyiya, duk inda ta shige ba za ya bar ta ba. Music Studio. Ni ne cikakken masoyi wanda ke bin masoyiya, duk inda ta shige ba za na bar ta ba. Allah ya kaban tsoro. Ki haƙuri Nabila, ba da niyya na miki hakan ba, wai so nake miki ba zata auta, amma idan ranki ya ɓaci ki haƙuri. Ni ma ba raina ne ɓaci ba, kawai bani tunanin ganin ka bane. Ba matsala, ina za ki yi cikin ranar na haka? Wallahi unguwa zan ci, ko za ka raka ni? Ba matsala, mu je. Rabu Master. Ga cikakken masoyi wanda ke bin masoyiya, duk inda ta shige ba za ya bar ta ba. Music Ni Studio. ne cikakken masoyi wanda ke bin masoyiya, duk inda ta shige ba za na bar ta ba. Me yasa na ga lokaci ɗaya jikinki yayi sanyi haka Nabila? Da gaske kana so na? Ina son ki mana. Me yasa kika yi min wannan tambayan? Kuma za ka iya aikata komai a kaina? Tabbas zan iya aikata komai a kanki. Me yake so in yi miki? Ka ga can gurin? Eh na gani, me ya faru? A can nake so ka je ka zauna. Ba na so ka kula kowa, kuma kar ka ce wa kowa komai har sai na dawo. Iya abin da ke so in miki kenan? Rabu Master. Ga cikakken masoyi wanda ke bin masoyiya, duk inda ta shige ba za ya bar ta ba. Music Ni Studio. ne cikakken masoyi wanda ke bin masoyiya, duk inda ta shige ba za na bar ta ba.